Ya musulman ahuwawa, Wala hauwani, kalbi baka mutasha an ɗiku watin imani, a Ya musulman ahuwawa, dukan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta’ala, muna gode masa muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. wanda Allah ta'ala ya shiryar ta da shi shi cikakken shiryayye Allah ta'ala ya shiryar da mu, salati da ɗaukaka da sallama su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu ta'ala Alaihi wasallam wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. Ta Ma saurari in ba a manta ba a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda muke muku tarihi manzan Allah sallallahu ta'ala Alaihi wasallama domin ya zama darasi a gare mu a cikin wannan rayuwa ta ala wa mu ta yau da kullum. In ba a manta ba mun tsaya a inda muka ce mala’ika ya zo wa manzan Allah sallallahu ta’ala Alaihi Sallama a cikin kogon hira. Lokacin da manzan Allah sallallahu ta’ala Alaihi wasallama ya kai shekara arba’in, an fare masa wahayi a ranar sha bakwai ko sha takwas ko ranar bakwai ko ashirin da ɗaya ga watan Ramadan, gwargwadai da malamai suka yi saɓa ne, wasu ce sha takwas, wasu ce sha bakwai, wasu ce bakwai, wasu ce ashirin da ɗaya. Duk da yake wasu malamin sun rinja da sha-bakwai ɗin, wasu kuma sun firin da ashirin da ɗaya ga Ramadan. gwanayen lissafi sun ce, Wannan rana da aka fara yi wa manzan Allah, Sallallahu Alaihi Wasallama, wahayi a cikinta ta yi daidai da ranar goma ga watan August, wanda ya zo wata shida da kwana goma a yana kamariya. ko yana shekara talatin da tara da wata uku da kwana ashirin a sana shamsiya. wato, a shekarar rana ko a shekarar wata. Wanzan Allah, Sallallahu ta’ala, Alaihi wasalama ya kwashe kamar wata shida yana mafarke-mafarke wanda suka zamo kamar gabatowawa ne na wato, annatar da Allah, subhanahu wa ta’ala, zai bashi To lokacin yana cikin Hira, Hira wanda muka ce yana Kuma kamar wato kilomita biyu ne tsakaninsa da Makka, tsawon wannan kogo ya kai kamar zira’i wato ainihin hudu fadinsa kuma kamar zira’i uku, Jibril ya bayyana ga manzan Allah, sallallahu ta’ala, Alihi wa sallama ya wato umarce shi da yayi karatu, wannan shine asalin fara wahayi da aka yi wa manzan Allah, sallallahu alihi wa A harshen larabci ana nufin wata ishara wacce ake ta da sauri, wannan shi ma'anarsa a tsabar harshen larabci, wanda ake wanda, wanda kiran "Literal meaning ko kuma wato a legal meaning ma'anarsa ta shari’a wanda yake nufin wahayin Allah Ta’ala zuwa ga manzansa. Waɗannan ma’anonin guda biyu Allah Ta’ala ya yi amfani da da su a cikin magana game ƙasa, au ce ƙasa Allah ta'ala ya yi mata wahayi, wahayin da Allah ta'ala ya wa ƙasa ilhama ya mata ta bi umarnin Allah. Haka ne ce wa auhaina ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyan Musa. Irin wahayin da Allah ta'ala ya yi ga mahaifiyan Musa, malamai suka ce ilhama Allah ya kimsa mata a cikin zuciyarta, ya ba umarni guda biyu, ya mata bishara guda biyu, ya kuma yi mata hanin abubuwa guda biyu. yace wa auhaina ila ummi Musa an ihi fa iza khifti alayhi fa alqih fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina lokacin da ake yanka yaya a masar fir'auna yayi mafarki cewa an haifi wani da wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa da aka yi matakin yanka duk wani yaro da za a haifa a masar a cikin wato zuriyar banu isra'il Da mafiya annan Musa ta haife shi sai tsoro ya kama ta, sai Allah ya ce, Mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annan Musa cewa ki shayar da ɗanki, in kin ji tsoro kuma ki jefa shi a cikin kogi, kada ki ji tsoro kada ki bakin ciki zan dawo miki da ɗanki kuma zan sanya shi a cikin manzanni. To wannan wani wahayi wahayi ne daban, haka Allah Ta'ala ya zuwa ga kudan zuma ilhama Allah <laughs> ya masa cewa ya ci kowane irin nau’i <laughs> na bishiya mai ɗaci da mai bauri da mai zaƙi kaloli daban-daban, ya zo ya tace shi ya fitar da ruwa mai amfani wanda yake magani ga mutane kuma mai ɗan ƙaran zaƙi. Haka fa auha ilaihim an sabbihu ashiya irin su wa a ila irinsu, wa wa auhaina ilaihin fiil ilal al-khairat wa iz’auhaitu ilal hawariyyin wa man adula mu mimma niftara Allah Allah hikaziban auƙala ohiya ilayya wa lamuha ilaihi shai. Wannan shi ne wato ma’anan wahayi a tsabar larabci wanda yake nufin wata hanya da za a sanarwa da mutum wani saƙo ta hanyar magana ko ta hanyar ko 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 nuni aiko wani wani magana na wani. wannan shine ma'anan wahayi a tsabar tsagwaran harshen Larabci to irin wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi malamai ma ala sun kasa shi gida takwas kamar yadda yazo a cikin Zadul Ma'ad da cikin ar maktum. Ya yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi Allah ya bi masa matakai guda takwas na, na yi masa wahayi mataki na farko shine gani a mafarki Allah zai iya nuna wa annabi abu a mafarki kuma yadda ya ganshi a mafarkin haka yake don mafarkin Annabawa gaskiya ne. Wannan shi mataki na ɗaya. Mataki na biyu, mala'ika ya zo ya kimsa masa wani abu a cikin zuciyarsa. Wato ba tare da ya ga mala'ikan ko sun yi magana da shi ba, amma zai ji abin a cikin zuciyarsa. Kama wani saƙo ne za a zo a aje shi a cikin zuciyarsa. Wannan shi ne nau'i na biyu na irin wahayin da Allah Ta'ala ya manzon manzan Allah Sallallahu alaihi wa sallama kama yadda ya faɗa a wani ingantaccen hadisi, ita Inna ruhal Qudusi, na fasa annahu lantamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajmilu fi talab wala yahmilannakum istibta'u ar-rizqi ala an tatlubuhu fa inna inda allahi la yunalu illa bi ta'atihi yace haƙiƙa ruhul qudus malaika jibril ya wato yi busa a cikin zuciyata cewa babu wata da za mutu har ta gama cinye arzikinta gaba daya da haka ku ji tsoron Allah ku kyautata a wajen nema, kada jinkirin zuwan arziki ya sa ku ainihin neme shi ta hanyar saɓan Allah, haƙiƙa abin da ke wajen Allah ba a samunsa sai da yi masa ɗa’a. Wannan shi ne nau’i na biyu na wahayi. Nau’i na uku, mala’ika yakan zama mutum ya zo su yi magana da manzan Allah sallallahu ta’ala Alaihi wasallama gaba da gaba, wanda kamar yadda muka gani a hadisi na biyu a cikin al’arba’unan nawawiyya, cewa mala’ika ya zama mutum mai fararen kaya mai bakin gashi, kuma ba a ga alamun tafiya tare da shi ba, ko ba wanda ya san shi a madina ya zo ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzan Allah sallallahu ta’ala Alaihi wasallama ya gabatar masa da tambayoyi wanda a ƙarshe ya ce mala’ika jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addininku. Wannan shi ne hanya ta uku. Hanya ta hudu wata ran yakan zo masa kamar amun sarƙa idan aka buga ta a jikin dutse ko a jikin ƙarfe. sai kawai ya ji wata ƙara zum haka ta taho kamar irin ƙudajen zuma in sun taso ko kuma ka ɗauki ƙarfe ko sarƙa ka buga a jikin dutse irin aman sautin nan da zai tashi to wata ran manzon Allah sallallahu alaihi yakan ji haka to da ya ji wannan ya san alaman mala'ika Jibrili ne ya taho nana Aisha take cewa idan za a yi masa irin wannan wahayin sai ka ga yana tsananin gumi ko da ku ana tsananin sanyi zaka ga goshin sa yana tsatsafo da gumi tare da gashi ana tsananin sanyi wannan shine mafi tsananin hanyar wahayi da ake wa Annabi sallallahu wasallam hanya ta biyar wata ran yakan kanga mala'ika din a ta mala'ika yana da fukafukai 600 wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga mala'ika Jibril sau biyu a cikin siffarsa ta mala'ika yana da fukafukai 600 to wannan shine hanya ta biyar da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karɓar wahayi hanya ta shida wata ran yana yin magana wato tsakaninsa shi da allah ta'ala ba tare da mala'ika ya shiga tsakiya ba ya ji maganar allah allah ya gaya masa abin da yake so wannan shine wato ainihin abin da ya faru lokacin da annabi ya je isra'i ya wuce ma wato saman bakwai ya je inda yake jiyo sautin ƙara alkalami a cikin kunnansa to a lokacin ya ji maganar allah ta'ala kuma allah ya masa magana ya bashi shi umarni har aka ta komawa tsakaninsa da annabi musa yana neman a rage an bashi sallah hamsin aka dawo da ita arba'in da biyar arba'in talatin da biyar talatin har ta dawo biyar biyar din ma musa ya ce je a nemi a rage masa don ya sha wahala da bani isra'ila ya san kangararu ne kada mu ma al'umman annabi sallallahu alaihi wa mu zo mu kangare mu kasa yin wannan sallah guda biyar to daga nan dai allah ta'ala ya ce to ya batta biyar din amma ladanta na hamsin yana nan to wannan shi ma wani nau'i ne na wahayi wanda shine kaso na shida sannan kaso na bakai. ran wato, yana yin magana, wato, da Allah subhanahu wa ta’ala kuma a lokacin da babu wani shamaki tsakaninsu tsakanin su sai haske, wannan shi ma zo a hadisin da ainihin Imam muslim ya rawaito lokacin da abu zar ike tambaya Annabi sallallahu Alaihi wasallama yake cewa, Ka ga Allah ta’ala sai ce, Nurun anna arahu'. haske ya shiga, wato, In ya yi masa magana loka chinda, aru, nur. a wannan lokacin da wannan abu ya faru, to ya zama hijabu hunnor wannan tsakanin, wato, shi ma hanya ce ta wahayi da Allah ta’ala ya amfani da ita yi wa manzan Allah, sallallahu ta’ala, Alaihi wasallama magana. Sai hanya ta takwas shi ne wanda malaman salaf suka yi saɓani har aka samu ƙauli uku a kai. To, a nan a cikin ashifa alƙadu iya kawo maganganu uku, ƙaunin Abdullah bin Abbas da wanda suka goya masa baya cewa annabi sallallahu Alaihi wasallama ya Allah da idonsa, sannan sai kuma na Aisha ta ce, bai ga Allah subhanahu wa ta’ala da idonsa ba, sai ƙauli na uku cewa ya ga Allah wanda malamai sun fi rinjayar da wannan kauli na uku saboda ya ce ra'aitullah a wani hadisi ingatacce sai aka fassara shi bi fu fu'adihi da idan da ke cikin zuciyarsa waɗannan kauli guda uku ko guda hudu dukkan su suna nan a cikin ashifa na alƙazi iyad allah ya masa rahama to wannan shi ne wato ainihin kashe-kashen wahayi nau'i takwas da allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da su yau manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa wahayi ta hanyarsu Ya musliman ahwa wala yahwani ƙalbi baka kyau, an iku imani, To Allah ta’ala ya kasa wato yi wa manzan Allah sallallahu Alaihi Wasallama wahayi zuwa gida biyu. Shi yasa surorin Alƙur'ani ma ake cewa makkiya ake cewa madaniya. bayan wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wanda ya dauki tsawon shekara 23 an shi gida biyu akwai zaman Makka wanda ya dauki shekara goma sha uku wanda ake kiransa al-ahdul makki wato zaman Makka sai kuma zaman Madina wande kwa wanda ya kwashi shekara goma wanda ana kiransa al-ahdul madani wato zamanin zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina to shi wannan kaso na farko wato zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka malamai sun kasashe zuwa kaso uku akwai matakin kira a ɓoye, wato marhalatu da'awa a sirriya, wanda ya ɗauki kamar shekara uku, sai matakin bayyana da'awa ga mutanen makka da kewaye, wanda ya ɗauki shekara tun daga shekara ta hudu bayan fara wahayi har zuwa shekara wato ta goma sha uku kafin hijira, wanda ake kiransa marhalatu ilanin da'awa fi ahali makka. Sai mataki na uku wanda bayan fitar annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka lokacin hijira ya tafi Madina Wanda ya kwashe shekara goma a Madina, wannan marhala ta ƙarshe, wanda ake kiranta marhalar tuddawa, kharija Makka wa fushu hafihim, wannan shine mataki wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa gwamnatin Musulunci a Madina, kuma ya jagorance tsawon shi shekara goma ya karantar da mutane yadda za su rayu akan adalci, da gaskiya, da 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 amana da suka dace Allah ta wahi Allah. Ta'ala. To yadda wahayi ya sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Imamul bukhari da Muslim sun ruwaito daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda ta ba da labarin yadda wahayi ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin kogon Hira lokacin da mala'ika ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ji an kwalla makira ya waiwaya gaba da bai ga kowa ba kawai sai ya ga mala'ika ba a sama ba ba a ƙasa ba yana zaune akan kujera sai ya sako da kan kujera sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yeah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wata sabuwar magana yi karatu yace ai ban je wata makaranta na koyi karatu a wajen wani ba ko ban koyi rubutu a wajen wani ba dan haka me zan karanta kawai sai ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rike shi kankam ya makure shi annabi sallallahu alaihi wasallama yace sai da naji kamar raina zai fita sai ya sake ni yace mun kai karatu sai nace ni ba mai karatu bane sai ya sake makure ni har sau uku ya nemi wannan makura din a kaso na uku sai ya sake ni Sai ce, Mun ikira a Bismi Rabbukan lalazi khalaƙ, al’insana min alaq al ikira wa rabbuka al akram al’akram, allama bilƙalam, allama al’insana malam yalam Yana faɗar haka sai ya ɓaci, sai manzon Allah, Sallallahu Ta’ala, Alaihi wasallama ya fito, ya sako da Cikin gaggawa, wani abu. Wanda ya tsorata shi, ko ya firgita shi, ko wani sabon abu da bai taɓa gani ba a wannan lokaci. Yana zuwa gida sai ya samu matarsa Khadija sai yace samo mayafi ki ni, kuma ki ɗebo ruwan sanyi ki dinga kwaza min aka. Na na Khadija tace ce menene ya faru? Ya kwashe labarin abin da ya faru ya gaya wa matarsa na na Khadija. Sai na Khadija ta kamata a manzon wa manzan Allah Sallwa wa Sallama, gwiwa tana nuna masa cewa. Wannan abin da ka gani, ai, ba wani abu ne da zai tsorata ka ko ya firgita ka ba, ni dai na san iya sani na Allah ta’ala baya tozarta mutanen kirki, Allah baya wulakanta an mutanen kirki, Allah baya ya ƙaskanta mutanen kirki, domin kana da halaye na kwarai da Allah ta’ala ba zai bar masu si irin waɗannan halayen aljanu ko su ci nasara ba. Sai ta ya masa wasu halayensa da shahara guda shida. rahim. Wata su hadith, wa tahmilul kal, wa taksibul ma'adum, wa taɓa daif, wa tu'inu alana wa'ibu haɓ. tace ba yadda za a laifukan Zikallahu abada. Malamai suka ce Allah baya taɓar da mummuni sai dai i rabce shi. Amma ba zai taɓar da shi ba. Sina na Khadija ta lissafa wa manzan Allah Sallallahu alaihiwasallama daga cikin halayensa wasu halaye da ya shahara da su guda shida, wanda duk wanda ya tsaya a kansu ba zai a duniya ba ko ba zai asara a lahira ba. na farko ta ce kai mai sada zumunta ne, ya za a mai sada zumunta Allah ta'ala ya tozar shi. sannan kai mai gaskiya ne, kowa ya shaida ka da gaskiya. Sannan kana ɗaukan nauyin jama'a, mutum zai mutu ya bar 'ya'yansa da matansa ka zo ka ɗauki nauyi, duk wata rigima aka kawo manzan Allah salallahu alaihi sai ya shiga tsakani ya raba ya ɗauki nauyi. Ta sannan kana tattala wa mara shi shi ya zamo mai shi. Mutum zai zo ba shi da shi ya zo ya sallama da kai, ka ɗauki abin da ka mallaka ka danka masa kai ka haƙura. Sannan kana garar baƙi, ba ka ma san bako ban ya sauka a madina a makka zaka kira shi gidanka ka kawo masa abinci ko da iya abincin da ka mallaka kenan zaka bashi shi kai ka hakura tace kuma duk wata harka ta gaskiya an san kana yin taimako a kanta to ta ƙaƙa allah ta'ala ainihin wato zai wulaƙanta ka nana kaji ta lissafa wa manzon allah Sallallahu Alaihi Wasallam waɗannan halaye nasa guda shida daga ciki wanda ta ƙarfafa ma zuciya da shi kuma tace tana jin ba abin da zai same shi أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بياني أتراهم ماتوا وما أما Wato yana bukatan wani abu, to akwai wani uwanta wato amminta wanda ake kiransa wara ƙatobi ni n'ofal, ta ce, Ka tashi gurinsa mu ainihin yi masa tambaya game da wato abin da ka gani dinnan domin wato zai iya bayar da wani gudunmawa a kai a kan abin da ya taso. imam Musulun cewa. Daga abu Hurairah ya ce, Jibril ya zo wajen manzan Allah, sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzon Allah, sallallahu alaihi wasallama, ga nan ta ɗauke da kwano a ciki akwai abinci, idan ta iso ka ce mata Allah yana gaishe ta, ni ma ina gaishe ta, kuma ka yi mata bishara da ta gida a cikin aljanna, wanda aka yi shi da ko babu kormatu, babu wahala a cikin wannan ga wannan saboda <muchas> mata kirki ce, duk matar da mijinta zai zo a firgice, ya ga wani abun tsoro ta zo ta kwantar masa da hankali ta gaya masa maganganu masu daɗi, to ta cancanci a bata irin wannan daraja. Wannan ita ce Khadija, wacce suka zauna da manzan Allah, sallallahu Alaihi Sallam, shekara ashirin da biyar lokacin ita kaɗai ce matarsa, da Umar Kurthum da Fatima da kuma ‘ya’ya maza guda biyu sune ne da Abdallah wanda ake masa laƙabi da Abbayi Fahir. Ɗayan guda ɗaya an haife shi ne a Madina shi Ibrahim Mu'azzam ɗan Mariya Tulkiftiya. Wacce ta sadaukar da kuɗinta da ranta da, da komai nata ga musulunci har ta samu wannan matsayi wanda babu wata mata a tarihi wacce ta samu matsayin da na na ta samu. daga nan <Sanye> sai suka kama hanya suka tafi wajen warakatu bin Naufal wanda shi dan amin na na Khadija ne suna zuwa sai tace ka saurara daga dan dan uwanka ya maka bayanin abin da ya gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwashe labari ya ga ya warakatu warakatu bin Naufal yana ji yace mm wannan shine ma abocin sirri wanda ya sauka ga Annabi Isa kuma wannan bushara ce gare ka abusa abinda na karanta daga littafan da suka gabata cewa Allah zai aika wani annabi to duk alamomin da ka faɗa Suna nuna kai annabi ne wanda Allah ta’ala Ta zai maka wahayi ka zama annabin ƙarshen zamani, yace kash ina ma a ce, ina yaro, ina matashi wannan abin zai faru, yanzu ga shi na tsufa, wallahi da na te maka har ka isar da wannan sako da Allah ta’ala ya dora maka, kuma lokacin da mutanen maka za su kore gani ina da farin jini a gurinsu suna ƙaunata suna sona. Mai gaskiya ne ni mai amana ne ban aikata wani mummuna aiki ba ya ce ai babu wani annabi da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi rigima da shi sai an yi rikici da shi sai an kore shi sai an fitar da shi daga ƙasa warakatu manzo Allah sallallahu bayani abin da ya sani daga nan sai wahayi ya yanke wato ainihin aka samu tsawon lokaci har zuwa wasu kwanaki kamar da Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya faɗa a cikin Fatahul Bari juz'i na 1 shafi na 27 yace bayan abin da ya faru na farko ya faru sai wahayi ya yanke zuwa wani kwanaki daga nan sai mala'ika ya dawo karo na biyu ya zo ya samu manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa ya zo a cikin sahihul bukhari da muslim manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yace nayi ma wato ainihin a na taho ina tafiya Zan doshi kogon hira bayan wata guda da wancan abin da ya faru bayan na je kan dutsen na sakko, na taho zan taho gida sai ainihin na ji an kwalla min kira a sama na duba gabas da yamma hagu da dama ga kowa ba, ina daga kaina sai na ga wannan mala’ikan da muka haɗu da shi a kogo ga shi shiba ba, shiba Se Se hin, a kan kujera shi ba a sama ba shi ba a ya muhammad ya kira sunana to ina ganin haka sai na sake firgita sai na gida da sauri yana zuwa sai wa Nanu hadija ya mayafi ki lullube ni ɗako mayafi ki lullube ni bayan ta ɗauko mayafin ta lulluɓe shi sai ga har yanzu yana ganin wannan mala'ikan yace ta ɗebo ruwan sanyi ta dinga kuza masa aka ta dinga kuza masa ruwan sanyi aka har yanzu dai yana ganin wannan mala'ikan bai ainihin ɓace masa ba to da ganin haka سيء النبي صلى الله عليه وسلم يسمونه أبن دقس ملائكة نباوي ملائكة ندقس سيء ملائكة يتيوى النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فحجر ولا تمنون تستكسر ونشيني وحي نبي دعك كاوباين اقرأ بسم ربك الذي خلق وانك ينون مهم منشن كراتودة علمي أتكين عن أمه النبي sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cewa ilimi yana da daraja domin shi aka fara wa manzan Allah wahayi akai da haka al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallama al'umma ce ta ilimi al'umma ce ta bincike al'umma ce da bata yadda e da, da jahilci komai kankantansa ba da maza da mata da yara da tsofaffi kowa wajibi ne ya tashi ya nemi ilimi saboda gashi wahayin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama na farko an yi shi ne akan ilimi sannan sai aka ce kuma ya tashi ya gargadi Ya tsarkake tufafinsa, sannan ya girmama Allah, ya nisanci gumaka, kada kuma yi kyauta yana neman ƙari, to daga nan wahayi ya ci gaba da wato zubowa, ya ci gaba da tahowa, har ya zuwa kuma bayanin da zamu dora a gaba, nan zamu tsaya a wannan wato karo sai kuma a mako na gaba za a ji mu da ci gaba da wannan tarihi na ta ala wasallama ni muhammad Aminu Ibrahim daurawa nake cewa mu haɗu a wani mako wassalamu alaikum